ya fara gudana ko ince an ƙara ta'aliki domin Sheikh Abdul Fatih ya yi ta'aliki da magana na ɗaya daga cikin jagororin mu maulan mu Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini wanda cikin karamar sa littafin ma da yayi akai sunan mawdu'in ma kenan wanda yanzu nan muke hiran da Sheikh Junaid game da wannan wasiyarsa ta karshe din na cewa dukkanin ahlus sunna yanda za a yi rabbi ahlus sunna da na gaske da wanda yake kuma ahlus sunna ne na jabu to a kula da wayannan sifofi guda uku sifa na farko shine rashin wato bawa Allah haƙƙin sa musamman abin da ya shafi sifofi ta yanda idan ayoyi suka zo mu inda suke mutashabihatu ne to in ma kai tawili ko kai tafwidi wanda shi wannan tawili da yawa da aka zo suna ce a tawili da tafwidi ana ce tafwidi shine abinda magabata suka tafi akai tawili kuma shine abinda wato mutaakhirun suka bi amma abinda idan mun bibiya akan tahqiqi shi kanshi tawili din nan zaka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi tawili irin su Abdullah ibn Abbas sun yi tawili suna nan da yawa a cikin sahabbai wanda suka yi tawili balle kuma idan an zo kan malamai irin su al-Imam al-Bukhari Imam al-Bukhari ya yi tawilin fadin ubangiji da Allah ke cewa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram wanda anan ne ma ake ganin Albani ya kafirta al-Imam al-Bukhari wanda mas'ala ce wacce tana nan mai girman gaske wanda wato hakika Allah ya sani ba ma san mu na bibiyan tuntuben malaman su domin akan maganan tawilin nan nassin maganan da al-Imam al-Bukhari yayi na awwala wannan aya nassin maganan da shi kuma Albani ya dauko ya kafirta wanda ya fadi wannan magana kaga wannan in yayi da gangan ne sai mu ce yana sani na ai bai ta'ayini ba bai wa eto ai duk da haka am yanzu misali ko kai ta'ayini ai da dauko hukunci a ce wani ya ma hukunci da shi ai ba he kai ayyana ba ma'ana shi yasa nayi bayanin nayi tahlilin abin da yake a ciki amma ko da baka yi takfir al-muayyan ba amma ka kafirta wannan maganar kamar yanda abin da yake faruwa kenan wanda da yawa malamai a haka kuma suka dinga kawo littafan su cewa Albani ya ce kaza Albani ya ce kaza domin hakikanin maganan al-Imam al-Bukhari din nan ita ya dauka yi wa wannan hukunci to ala ayi halin maganan tawili ana yin tawili wasu sufofin aywa ayoyin al-Qur'ani wanda suke magana akan sufofin ubangiji wanda za su samar da rikitarwa ga hankalin mutane domin Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un babu wani abin da yake kama da Allah babu wani abin da kuma za a kamanta shi sifarsa da sifan Allah wannan a kansa ne ahlus sunna wal jama'a suke tafi tafwidi kuma shine su yi imani da abin da Allah ya faɗa a yanda Allah yake nufi wannan haka tafiyan aqidan ash'ari yake tafiya ce wacce ana hadawa da ilimi kuma da hankali ba tafiya bane wanda zaka zo kai ta fadin abu wanda yaro karami in ya tambaye ka sai kai ka rudi a zamanin da duniya an fahimci cewa juya take yi ka ce Allah yana sama wani sama saman da in ta juya ko saman da in ta yi kasa a wani sama ne tukunna a zamanin da ma an gano ma saman kai da kake maganan ma duniyan gabaki daya in an auna yanzu zamani ne wanda muna maganan ilimi ne masana geography masana physics masana ilimi science sun gano ilimai kana taratkan Allah ya ce suna dai kutuku yace fafatakanahuma tukun mun raba su sannan ga ayoyin nan Allah ya irin su izas sama'un shaqqat izas sama'un izas shamsu kuwirat izas sama'un fatarat duka suna nan Allah yana magana kuma ga baki ɗaya da sammai da kasai din ga sunan duka Allah yana daure da su yana da kida su dan kansa ne to abin da yasa na kawo muku wannan shine aqida na ash'ari aqida ne na tsarkake ubangiji ba manufan wai shine wai mu dole muna so sai mun ce Allah yana tare da mu a'a shi ya faɗa da kansa kuma mun yi imani menene aqidan mu shine yace mu aqidan mu shine maganan nan da sahabban annabi shi yake shine amanna bima qala Allah ala muradillahi wa amanna bima qala rasulillahi ala murad rasulillahi aw amanna bima qala rasulullahi ala murad rasulillahi kai mun yi imani da abinda Allah ya faɗa a abinda Allah yake nufi yace mana yana sama kuma yace yana ƙasa yana cikin ruwa ma'ana ba wai yana ba wai ya zama zarafi ba ma'ana yana mai iya tare da mu a cikin ƙasa
kuma sannan yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Isra'i da Mi'raji sararin saman sama ta yanda ma babu fakana ka ba kausaina wa adna ga annabi Musa Allah ya ce masa ana rabbuka innaka bil wadi al muqaddasi a cikin duniya ga annabi Yunus ya shiga cikin ruwa kuma Allah yake cewa mene subhanaka لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت في الظلمات لا إله إلا أنت أنت أتذكر رؤى ما ينادي قاسي كي ينا مناجاتي دا الحاضر بيتي لا إله إلا هو با دكوا نع الله نامنا كعني الله نامنا دكنا تاري توميسا براك إيماني دكوا با كهوتا أما كاتي با أتاويلي إن أنظر أنكر أنت أماك آيان aka ce gashi Allah ya ce huwa ma akum sai kace bi ilmihi to wannan bi ilmihin akar makallahu hadisi ne ai Allah ya ce wallahu bi kulli shay'in wallahu bi kulli shay'in shi yace maka fassaran ayar kenan yanzu misali da nazo yana ce maka Allah yana tare da ni saboda ga ayan alqur'ani Allah ya ce shine rabi'uhum sal sai kace kai kuma a ai bi ilmihi ne ni maka karanto arrahmanu ala al'ashi sawahi ni yana ce maka bi ilmihi to ya zami kenan ni da kai in ka kareta ni ma kareta ka to amma ba haka muke so ba ka tabbatar da dukkanin maganar Allah a gurguje a ƙarshe